Aka tsage ta aka dan batta dan wani tsabari wani karamin tsabari aka ce to yanzu
da sunan ku kasar Bahrain al'umma musulmin da suke wurin gaba daya ba su da yawa gaba daya mutanen kasar ba su wuce miliyan 1.2 ba amma Allah ya musu arziki wato ainihin na ban mamaki to wannan sai yasa turawan mulkin mallaka ba su yadda sun bar kasar ba sai da suka danka ikon kasar a mafi kazantar gida a mafi ta'addancin gida su ne wanda ake ce musu alu khalifa wani famus ne wani gidan sarauta ne aka ce to yanzu ku za ku jagoranci wannan kasa mai mutane miliyan 1.1 kai alhalin su su alu khalifa din nan ba su da wani matsayi ba su da wani mutunci ba su san Allah ba ba su san manzon Allah ba da dokin ya gumi sai ya halicci kansa daga cikin wannan gumin wannan dokin akwai wannan hadisin ka duba wani littafi da ake ce masa as-sunna wa makanatu habita shari'il islami ya kawo wannan hadisin ko da yake shi ma yayi nakadin hadisin amma dai hadisin wato ainihin akwai shi a cikin littafai na ahlus sunna suka ce su Allah da suka yi imani da shi saurayi ne ko gemu ba shi da shi suka ce su Allah da suka yi imani da shi a sama yake akan wani gado ya harde kafarsa suka ce shi wannan Allah da suka yi imani da shi duk daren juma'a yana saukowa sama ta daya da a sama ta bakwai yake to sai ya doro sama ta daya in ya doro sama ta daya sai ya dinka bi kan gidan mutane yana cewa akwai wanda yake so in gafarta masa akwai wanda yake so in arzuta shi ina ta yawo gida da daddare ko ku taba karanta wannan hadisin ba suka ce kuma ai shi Allah ma za ka iya ganin sa tun daga ganin Allah ya ce aka ce to da me ya maka ya baka wasiya me ya baka shawara sai ya faɗi wata addu'a ya ce ya ce ni su karanta kaza da kaza da kaza suka ce kuma a lahira za a ga Allah amma za a ganshi ne irin sifar wata zai fito haka kamar wata daren 14 sai kuma idan a ce da wannan dai Allah ashe yana da kyau to su haka suka ce su a addinin su yayi haka Allah ya yi shi kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muhammad rasulullahi dan gatan Allah zababban Allah koyon halitta sai suka ce ai shi ba kowa ba ne face ma dan abdullahi ne da aminatu wa inda ma dan mutum ba ka yi wannan ba suka ce akwai ma wani amnansa wanda ya ta taimaka masa ya ta taimaka masa ya sadaukar da kansa wajen taimakonsa amma shi ma kaga kana da Allah ne da mutum annabin ba sai ya kai shi wutar jahannama shi ne abu dalib suka ce abu dalib ma dan wutar ne suka kara da cewa kuma shi manzo Allah da kuke faɗa ai mutum ne kamar kowa suka ce yana laifi haka suka faɗa suka ce manzo Allah yana laifi abin da suke cewa shine wai manzo Allah ba asumi ne kawai a sakon da ya kawo amma a sauran abubuwa to yana da laifi yana da farko laifi suka ce ai in zai sallah ya tayi ka dubar man yana sallah suka ce akwai sanda ma yana sallah zai yi raka'a hudu da ya manta sai ya rukana sai ya shagala sai ya yi raka'a biyu maimakon hudu ya kasa tunawa sai wani mutum ne wanda ake ce masa mai dogon hannu zai ya dai ya ce masa ya rasu lallai ya kai raka'a biyu ko rage sallah aka yi ci a ba a rage ba ji to kai mantuwa bai ci a ba ni mantuwa ba to ai sun yi raka'a biyu kai sai jama'a ta ce raka'a biyu kai sai ce raka a biyu da ma aka sai raka a biyu kai sai tashi sai kara kawo guda biyu sai ce jama'a ku dakata ni fa mutum ne kamar kowa saboda ka dan kunga nayi wannan ka tobaran nayi wannan rasarwar ba wani abu bane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to wannan ruwa wurin mazagi ne ga shugaban halitta zagi ne ga manzon Allah abubuwa da yawa da suke gaya wannan manzon Allah to wannan gidan aka wanda kuma su a wurin su idan kace manzon Allah ba haka yake ba ma ka tsarkake manzon Allah ka kaddace manzon Allah ka girmama manzon Allah wato na da turutiya kuma haka ne ta na jira wannan kawai wannan kawai a kada da laraba ana tsoro gwamnatoci saboda an gane cewa ta zalimai ko tunan ne ko kuma ne ba ai ta bara abin da yake son hanzo da shi ne ka ga wannan kawai aka tace da wanda ba ka yi ko aka tace da wanda ba kuma sun koro gwamnatoci da wanda ba an ga mutum wurin da ya kai bayanan gurgu da kuma inda wajen shi ya tuwo kamar a nuka bayan an koro wato ainihin ilayen gwamnatin mubarak kuma sai aka zo aka sake
I'm glad.
Idan suna da wannan masaya